Ya ne da ni na to kai wani irin hauka ka wani kala hauka kake ai ba wanda ban yi ba eh ko wani na iya wani kala hauka ka bi ya ai ba wanda ban yi ba ko ina muna nan Allah ka taba hawa kuka dan zan sako daga wancan ka dan ga ni kai aljinin ka tara aljina ina ga san ka dai to wanne ne daga cikin yamaci dan daya daga a wannan ajiya ce aka ba waye baka amma an jima kuma za ka babu dawar kenan ka wannan ma dawar.